ba sani ba sabo ba. To a yau masoya namu na duk duniya gaba daya mun komo saman kan 'yan Niger gaba daya. Matsaltsalu ne suke nan suna faruwa na ƙasar waje da Niger. Mutane da yawa suna kira mu suna ce muna ba za mu iya fito mu yi magana ba ne, ko ba mu iya kare ƙasanmu. Wato amsa ba haka ba ne, ba za mu iya kare ƙasanmu ba ne, ba haka ba ne. Laihin naku ne ku 'yan ƙasa, ko ce mu 'yan ƙasar Niger gaba ɗaya. Kun yadda mawaƙanku, kun yadda masu komedi, kun yadda masu rubutu, kai kun yadda gargajiya gaba ɗaya ta Niger, kun raina mawaƙan naku. Ko da yaushe idan an ce an gayyato mutum da wata ƙasa zai shigowa Niger, za ku gani kuna da ɓungu saman kanshi, amma idan zara an ce ɗan Niger ne an ka gayyato, wallahi ba za ka ga wannan da ɓungu da ake miji ba. Ai kuna gani ƙasashen Afirka yadda suke kama nasu da daraja da mahimmanci, kenan dole ne yanzu lokaci ya yi da mu 'ya'yan Niger mu tsaya mu yi aiki tukuru, kuma mu bi mawaƙanmu. Idan sun san mawaƙa ku rika bi, kuna shiga kuna musu farfashe, kuma abu ne na saboda shi ne zai ƙara musu ƙarfin ruwa. Insha Allah matasa, idan kun gyara naku hali to insha Allah ba wani wanda zai taɓa raina mana ƙasa, muna ji muna gani mu ƙyale shi. Ku jarba wannan magana da ni muku, za ku gani aiki da cikawa. Kowane ne idan ya daga forte a kan saman Niger, wallahi za mu daga mishi forte ko shi ɗan wane ne. Amma abin da ke so matasa yanzu ku mai da hankali, ku so naku, ku yi kishin wato naku 'yan ƙasarmu na Niger. Waƙa mutum ke yi idan ya yi ku bi, ku yi mai farfaje, ku yi mai amure, ku yi mai sharing da geran mutane, gurup wawasa, za ku ga canji. Insha Allah ba wanda zai koma zuwa yana rena muna ƙasa, muna ji muna gani mu kyale shi da izinin Allah. Ni ne na kun baba muka alƙalin alƙalai. Idan kuna son ƙarin jawabi, ku bi wannan lidero wanda za sa na baba muka ko Yusuf Al-Shabab, za ku ji ƙarin bayani. Insha Allah mun sa tsawon wando da duk wanda ya ce zai rena mana ƙasa, abin insha Allah ya zo ƙarshe. Ku jarba.